amin wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nan bayan mu idan da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mu kai salati ga manzon tsira annabi mu annabi Muhammad da shi da alayensa da sahabbansa da duk wayanda suka bi gura musu haranin kiyama mun gaida ku gaisuwa na musulunci na mu barka da haka kuma muna ƙara muku godiya da hakuri da aka yi aka jira tun da safe kamar da ku sani wannan tafiyan ba mu cikin shiri na tafiya ba mu cikin tsari alfarma aka muna da aka sai mu hakuri ba mu bata lokaci za mu ainihin mika abin magana ga babban malamin mu Sheikh Muhammad Umar shine zai gabatar da babban bakonmu wanda ya zo ya gaida mu ya muna nasiha sa'annan ya wuce masu da haka malam sai kai magana bismillahirrahmanirrahim wa salatu wassalamu ala rasulillahi alamin nabina muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi wa man walahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bayan godiya da yabo ya tabbata ga Allah mai kowa mai komi muna gode mai muna neman taimakon sa sannan muna salati ga ma'aikin Allah annabi Muhammad muna roƙon Allah shira da aminci ya tabbata ga wannan zababban manzo da Allah madaukakin sarki ya zaba muna baci daya to bayan Allah na farko dai muna son anasu kuma kamar yanda malam Mansur ya sheda ko ya gaya mana cewa tun da sahi ana nan to haka al'amarin yake saboda muna kan tahiya mu zo mu saya nan ma ayi nasiha ba shi cikin foga to amma tun da an nema kuma aikin alheri ne to muka ce za mu tabbatar da shi shi yasa bayan Allah ba za a bata lokaci ba malaminku ne dan uwanku wanda kuka sani tun ranar Alhamis yana tare da mu an yi wa'azi a Accra an yi wa'azi a Shama mun je Tamale an yi wa'azi kwana biyu yau za a yi wa'azi daga Kumasi to insha Allahu mun dace cewa za mu saya nan mu gaisa ba wai dogon wa'azi za a yi ba amma ma la yudraku kulluhu la yutraku jullu shi yasa za mu bari malam ya yi muna da siya kadan tare da Allah ramma nasu gwandu falyatafaddal mashkuran wa ma'juran bi iznillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسي أولئك أن يكونوا من المهتدين صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فيا عباد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إنا فعلا وعدا ميمة قرية الله من وككين سركي وانا تكين يدسا دعامين تيوسا ya ba mu yukun shigowa wannan gari na Takima akan hanyar mu ta wucewa Kumasi ba dan komai ba sai saboda ziyara ziyaratun islamiyyatun akhawiyya ziyara ta musulunci kuma ta yan uwantaka lokacin da Sheikh Muhammad Umar yake fada min yayi magana da waɗannan shugabanni da suke zaune
kuma sun bukaci idan za mu taso daga Tamale a shigo Takima a kwana a wazi. Sheikh Umar Ibrahim abinda Sheikh Muhammad Umar ya ce ba lokaci, domin idan mai wazi a Kumasi zai zama shi ne program namu na ƙarshe a ƙasar Ghana. Daga nan sai mu bar Ghana mu gane hanyar mu ta zuwa gida. Waɗannan shugabanni suka ce to ko da ba za a kwana ba, a ɗan tsaya da Allah ko gaisawa yi. Sheikh Muhammad Umar ya ce to kuma kun zo da magana mai ƙarfi, abinda ba za a samu duka ba to kada a rasa duka. Saboda haka tsayuwarmu a Takima ta zama abinda ake cewa tabaka lashe. To amma na cika da farin ciki, waɗannan fuskoki da waɗannan shugabanni rabona da su tun wancan lokacin da muka zo da Alaramba daga Tamale. Lokacin ba a daɗe sosai da rasuwar Sheikh Anas ba. To ina addu'a Sheikh Anas Allah ya gafarta mishi. Allah ya lullube kabarinsa da rahama. Kuma abubuwa guda biyu sun bani sha'awa. Wancan lokacin da na zo an fara aikin masallaci, da masallacin ƙarami ana ƙoƙarin a yi expansion nashi a faɗaɗa. An ɗauko aikin zai tafi ba zai tafi ba, ana dai neman taimakon Allah. To yanzu ga ni na shigo cikin masallaci sai ka ce ina Makka ko ina Madina. Kenan wannan ya nuna cewa mutuwar Sheikh Anas ta ƙara muku karsashi ne wajen aikin addini. Ba ku bari ta kashe muku jiki, musulunci da sunna suka mutu tare da mutuwarsa ba. To ina addu'a Allah ya muku albarka. Kuma shi Sheikh Anas ina ƙara taya shi murna. Duk waɗannan ayyukan alkhairin da aka yi yana da percentage na lada da za a riƙa kai masa kabari. Abu na biyu da ya ƙara ba ni sha'awa shi ne na ga gidan Sheikh Anas Allah ya raya shi. Na ga ga 'ya'ya sun taso su ma suna aikin addini. Su Sheikh Mansur da sauran matasa ga su nan har da jikoki ma ana ta fafatawa. To wannan gata ne da Allah yake yi wa malaman sunna. Bayan rayuwarsu sai Allah ya tada waɗanda za su ci gaba da yin aikin addini a gidansu. Malamin bid'a ne in Allah ya tashi kashe shi sai ya masa ƙurmus gaba ɗaya. Matsiyaci tun yana da rai zai fara mutuwa. Kaga yana da rai amma ka rasa inda yake. Shiru kamar mushriki ya ci shirwa ya sha ruwa. Allah ka gafarta mana. Wannan gari da take ma Allah ka ƙara masa albarka. Wayannan matasa da nake gani masu albarka Allah ka ƙara musu albarka. Allah ka ƙara tabbatar da su a kan sunna. Allah ka bude musu ƙofofin arzikinka domin su zo su ci gaba da gina sunna. Idan akwai malam goro a ciki kuma to Allah ka ji tausayi shi. Kun san goro yana cikin bala'i. Da tsohuwar katifa sama da riga. To Allah ka bashi mata. Da sadaki. Da akwati mai taya. To ku saurara ku ci. Su ahlus sunna Allah ya siffanta su a Qur'ani mai girma. Ya faɗi da siffarsu take. Alaramma a cikin suratul A'raf. Allah ya ce allazina yattabi'una rasulan nabiyyan ummiya. Allazina yattabi'una rasulan nabiyyan ummiya allazi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil. يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إثرهم والأغلال التي كانت عليهم.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Wadanda sune ahlus sunnah. Abin da ya saurara ka saurara ka ji kana ciki ko baka ciki idan kana ciki ka gode wa Allah in baka ciki an yi sa a kofar har yanzu a gode take wal fawru da gaggautawa fararun fadila ne sai ka shigo daga ciki Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula sune wadannan da suke biyayya ga manzon nan wane ne manzon shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma annabiya bayan kasancewar sa manzo kuma annabi ne wannan ya nuna akwai bambanci tsakanin manzo da annabi wane ne manzo wane ne annabi malamai sun yi ta sabani akai ko suka ce annabi shine wanda aka yi wahayi amma abin da aka gaya masa aka ce yayi aiki da kayansa shi kadai ba sa shi gaya wa kowa ba idan aka ce ka je ka gaya wa mutane ya tashi daga annabi ya zama mai ya zama manzo wasu malamai suka ce a ai Allah madaukin sarki a cikin suratul hajji ya ce da annabi da manzo duk aiko su aka yi wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa ألقى الشيطان في أمنيتي فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياتي والله عليم حكيم الله مدوكين سركي يشي خامن كي النبي محمد صلى الله عليه وسلم بمتبع ايكا وني منزوكو وني النبي با بمتبع ايكا منزوكو مكا ايكا وا Ada kiraan dah manzo dah anda berduka ikhlas suami. Sekarang tuan na air taruh na pasal macam batay ni dia. Sekarang tuan ini manzo ane ini anda. Sekarang tuan manzo si ni wanda akan suka masa de syariah. Akan cie wa aziz isad deh. Wanda si ni wa manzo. Tuan ini anda. Anda si ni wanda ba syariah sabu apil akan suka masa wa. Syariah dah akan suka ruh manzo ni manzo ni. Shi kuma aka zo aka kora masa dauki wannan shari'a yayi me ya je isar da ita kenan da wannan fasarar da manzo da annabi dukkan su Allah ya aike su to shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya kira shi da manzo kuma ya kira shi da annabi me yasa aka kira shi da annabi saboda yana samun labari daga sama Allah yana masa wahayi me yasa aka kira shi da manzo domin kalmar annabi an same ta daga naba'u menene nabawu labari babban labarin da yake girgiza gari shi ake cewa me nabawu a larabci amma yatasaluna anin naba'il azim to daga kalmar annabawu daga naka samu annabi wanda yake samu labari daga wajen Allah kenan shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana samun sako daga wajen wa Allah daga wajen Allah bayan ya samu sako daga wajen Allah kuma ya zama manzo saboda an ce je isar da wannan sako zuwa ga wa zuwa ga al'umma to ahlus sunna sune masu yi wannan annabi biyayya me bambancin sa da dan bid'a shi dan bid'a yana son annabi a baki amma fa ba zai bi annabi ba wannan soyayya ta yi dan labarin tambaye ka kai ne kai amarya kuna zaune kace hadiza kawo mu ruwa Aisha tace mai gida Allah ya sani ina kaunar ka amma ba zan kawo ba an jima kadan hadiza kishi ruwa fa nake ji ko baki ga daga kasuwa na fito ba tace mai gida rabin raina dan ka da jira an jima kace ruwan nan tace mai gida in ba kai ba zan iya rayuwa ba sai da kai ka da dai jira an jima hadiza mai kishi ruwa sai ta kashe ni zai kawo ruwa tace ayya mai gida in ba kai ba sai dai in fada rijiya amma dai dan ka da jira dala ya zamu kwashi in kana da rita kalbi sai ka kai mata jiba saboda ta daina ma hankali ne ya za ta ce tana son ka amma ko ba za ta maka biyayya ba idan da tana son ka da gaske da me kamata ka yi mata da
kai maka da kenan kana san Allah da gaske kamata yake wa Allah da kai aiki da umurnin sa annabi ya ce qul in kuntum tuhibbunallaha qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim to shi dan bid'a yafi kowa san annabi amma ba zai bi annabi ba ko sahu ba zai daidaita masallaci ba ko je masallata yan bid'a ko suna daidaita sahu illa dai ya tsaya sai yayi haka nan bai taba kowa ba yayi nan bai taba kowa ba yace to jama'a sahu yayi bismillah sai fara astaghfirullah astaghfirullah Allahu akbar yana wani haka da hannu sai kace tantabara amma ahli sunna fa su bayan kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yi wa biyayya suna yi manzon Allah biyayya shi yasa mafi yawan waƙoƙin bege su wake yi ɗan bid'a amma ba za su bi sunna ba amma kullum ana yi wa annabi waka Ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoya ka sada ni a baiti da ya zama dan wuta sau to yace ya Muhammadu ya Muhammadu ta yi ku Allah bai cewa annabi ya Muhammadu balle kai just a zero behind a decimal point ko babanka yan sunansa Adamu zaka ce Adamu mace yan sunan mijinta Mudi zaka ce Mudi malamin ka da kake girmama yan sunansa Umaru zaka ce Umaru ko sai Annabi ne zaka ce wa ya Muhammadu Allah ma bai ga masa haka Adarama kawo min aya Qur'ani da Allah ya ce ya Muhammadu sai ka kawo kenan babu Allahu akbar duk annabawa Allah yana kiran su da sunan su amma banda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alarama annabi Adam Allah ya ce ya Adam wa qulna ya Adam inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min al-jannati fatashqa annabi Nuhu Allah ya ce ya Nuhu ihbit qila ya Nuhu ihbit bin nawa قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات علي النبي هيا الله يا يحيى خذ الكتاب خذ الكتاب بقوة النبي زكريا الله يا زكريا إنا نبشر يا زكريا وإنا نبشرك بغلامه يحيى لم نجعل له من قبل سميا النبي إبراهيم الله يا إبراهيم أعرض يا إبراهيم أعرض عن هذا النبي داود الله يأتي يا داود إنا جعلناها يا إنا جعلنا في الأرض فحكم بين الناس بالحق النبي موسى الله يأتي يا موسى إني أنا ربك فخلعنا عليك إني أنا ربك فخلعنا عليك يا موسى إني أنا الله يا موسى إني رب العالمين النبي الله يأتي يا عيسى ابن مريم أنت قلت لي لنأخذوني من دون الله كوابنا يا محمد وكاكي شيدا بدا بيكا راتوا كما زيوا النبي واقع كما جاء قنقر بن جاهي دي سمي اكي جاوا النبي واقع دي سمي نبا جاوا النبي يا محمد kai dan bid'a yana da matsala Allah ma bai ga annabi haka saboda girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yasa da yi wa annabi waka shi ne san annabi in an zo maulidi a cika gari da wake wake to da wanda yafi kowa san annabi a Afirka shi ne shata na'am an san shata
Aisha ta mawaki ne daga hunto a Najeriya a jihar Katsina shata yi wa Annabi Muhammadu waka ko bai ba yayi wakar da shata yi wa Annabi tafi wakar da suka yi wa Annabi fasaha dan shi shata me ce na tsaya ga Annabi Muhammadu ni ma nan na tsaya kai fa Allah ramma nan nan tsaya Sheikh Muhammadu ba to ku ina ku ga tsaya dan Allah waka ta bada mana ko ta bada mana ba yace ko tsaya ga Annabi Muhammadu bai tabewa nan a duniya bai tabewa gobe lahira ko dai tsaya ga Annabi Muhammadu Allah waka dan tayi dadi ko ba tayi dadi ba tayi ma'ana ko ba tayi ma'ana ba akwai fasaha ko babu akwai yanzu zaka hada ta da wakar dan bege da yazo yana domin begen ka suke gani kamar na hau kace to da ba ga ba kace in naji sunanka nan take sai in filgice da Allah bari tambaye ka dan bege idan ka ji sunan annabi cewa akai ka firgice ko cewa akai ka ce sallallahu alaihi wasallam to yanzu wanda ya firgice ya ce sallallahu alaihi wasallam kai dan mege kana da matsala kuma shine masoyin manzo dai magana ce mu muhammadawa masoya manzo shi yasa aka zo maulidi har yan kwaya ma suna yi ƙarya nake har yan kwaya an taba maulidin yan kwaya a Kano wanda dan kwaya hawaye ce to jama'a mu ba karatu muke ba amma mun ji malamai suna fada duk annabawan ma ba kaman sayyidina rasulullahi duk annabawan ma sayyidina rasulullahi ya kawai sai baluta to dan kwaya ne kuna ji masu sauraron gidan rediyon BBC a cikin ku on ba su ji bayana na social media a jihar Zamfara a karamar hukumar Shinkafi local government wani mai satan mutane ana ce masa turji shine shugaban masu satan mutane su sace matan mutane su daji su musu fyaɗe kuma sai an bada kuɗi wani lokacin an bada kuɗin ma kuma su kashe su gaba daya su zo gari su kona garin gaba daya to amma shi ma wai ya shirye maulidi a wannan maulidin da aka yi wai har ya gayyaci masallatai a zo maulidi wasu masallatan izala suka ce su ba za su je ba wai yace to dole a rufe wayannan masallatan izala in ba haka ba za su je su harbe mutanen da ke ciki gidan rediyon BBC suka yada saboda haka shi ma turji yanzu shi ma masoyin annabi ne tunda yana maulidi wani da hauka ne wannan alama kana san annabi shine ka riko da sunna tawa sallallahu alaihi muhammad sallallahu alaihi Sheikh Muhammad wannan zuwa lokacin da bai karewa Sheikh Muhammad kuma yana san mutanen nan da yawa da ban ji shi ma dan take bane akwai ciwa ciwa har kansa kafin mu shigo da mu yi alƙawari da shi wa zai minti 30 za yi wala sai yanzu minti 30 yayi amma wai ya ce san da saura akwai kare allazina yatabi'una rasulan nabiyya al-ummiya ido na abin da zai ba ku mamaki annabi bai yi rubutu da karatu shine al-ummi bai yi rubutu da karatu ba shi annabi idan aka ce bai yi rubutu da karatu ba ya ba shi akai kai kuma aka ce baka yi rubutu da karatu ba ka samu matsala ka samu matsala me yasa annabi ya ba shi akai da annabi yayi makaranta ya iya rubutu da karatu da kafirai da suka ce shi ya kirkiro qur'ani ya rubuta da abun ya kama hankali da abun ya kama to ko primary bai taba yi ba bai iya rubutu ba in a rubuta ba zai karanta ba sai ya zo da littafin da har kiyama ta tsaya ilimin da ke ciki ba isa qur'ani ilimin ba wanda ya nuna daga ina ya samu daga wajen Allah ba yadda kafiri ya iya da sun ce annabi kai ka kirkiro sai Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala
تخطه بيمينك اذا لارتاب المبطلون يا الله يتي وما كنت تتلو من قبله من كتابه كامين كزو ده قراني با تبا غنيك كانا كرنت وني لتافي با تو يا كبا ده لبارين اداوا كبا ده لبارين سموداوا كبا ده لبارين فرعون ذي الاوتاد كبا ده لبارين النبي داوود ده النبي سليمان كبا ده تاريخ النبي يعقوب ده يايانسا كبا ده تاريخ النبي يوسف كبار تاريخ النبي آدم أبدا أكيد سما أبدا أكيد الجنة سند أكيد يسوع كدنيا كبار لابار أبدا زي فارون دعك بما وند بيرجعيا فاروبا كشي أيه فدا أكادم فارسا وا دروما وا فارسا سنتين سر أكاد روما وا دعك بروما سوما ذا سلاما كمسك دوسو كلاما كبار لابار أبدا زي فارو ألاهيرا كبار لابار ميكي فارو أشكي كبار إندبا أغني كبار لابار تيوكو كبار لابار سرادين سمانيا كبار لابار روا إندك هبابو تيوكو أغنوكو kabar labarin sahara kabar labarin jungle kabar labarin kabada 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 duk ina zaka iya samu wannan baka taba karanta wannan littafi ba sadan ko baka iya rubutu ba ba da hannunka kake rubutawa ba fada kake sabai su rubuta to ya zai a ce kake girgiro wannan qur'ani wannan magana banza ce idan lartabal mubtilun da ka iya karatu ko rubutu to da masu banda sun yi kokonto to amma yanzu kofar da zasu kokonta ma babu sai dai su kangare da gangan amma so san gaskiya ka zo da ita shi yasa kace annabiyul ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil kuma a cikin at-taura an ba da labarin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da sifofin sa gaba daya an ba da labarin al-injila an ba da labarin annabi muhammad da sifofin sa gaba daya shi yasa ran da Abdullahi ibn Salam yaga annabi yace wallahi ina ganin shi da gane shi ne annabi kamar yadda daga dana na ciki na zan iya ganewa daga garin sa sanan annabi shi kadai da duk sifar sa rubuta yanzu da zaka je ka samu malamin suna kace nayi mafarkin na ga annabi abinda zai fara tambayar ka sifata ba mutumin daga gani domin annabi ya ga mana shedan ba zai iya sifantuwa da shi ba yi mana bayani sai kace eh na ganshi yana da saje kuma wankan tarwada yana da ushiriya da manyan manyan idanu ya sa babban riga mai madara madara da hulazan da bukar mace kare kake Allah rahmata ka waye gani Allah rahmata su gode wannan sai fara rahmata su gode ba da mai gidi ba kwana da wani malamin bid'a aka roya ga annabi wai annabi sai dai karanta mai qur'ani daga bakar har zuwa nasi yana da fada sawa social media yana wallahi tallahi idan ba an ƙarya nake in kun gane aljanna ku ta da rikici ku ce ba kai ne zala ka shi ga aljanna idan roka ta da rikici ka wani ko ba ne la mutar hankali ba kuma na ganshi a gidin wata bishiyar alilliba ya sa riga irin ta mutanen Sudan na shekara ya kake buzu ka gani ba wani adabi daga gani wani buzu daga gani Allah ka gafarta mana amin allazi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil menene aikin wannan annabi shine aikin ahli sunna Allah ya ce ya amuruhum bil ma'ruf kullun annabi aikin sa umurni da abu mai kyau shi yasa kullun aikin malumin sunna shine mai umurni da abu mai kyau suwa suka jagoranci a gina wannan masallaci malumin sunna suwa suka muku wa'azi suka ja muku aya da hadisi har kuka cire dan kudaden ku da kuke sha wahala ku nemo kuka bada sadaka akai aikin masallacin nan malumin sunna in malumin bid'a ne sun karbo aljuhu za su dora amma malumin sunna ka kalli masallacin nan kwas kwas malam ya sha tarazu ko ina na shi ko ina ga fanka nan na juyawa abinda take ga maka CD ya ji jiki a cikin masallacin akwai wani CD da aka bashi wahala aikin ahli sunna ne umurni da abu mai kyau in ga mutum da umurni da mummuna abu to munafiki ne ko ka gani cikin ahli sunna da aikin da ake yi da ahli sunna nan ba wani munafiki sai koma gefe shi to mu ba mu gane ba kullun sai neman taimako ake yi tabarru'at din nan mu ba mu san me ake yi da su ba kar Allah ya saka sani amin
kuma da zaka bincika bai taɓa ba da siri da yawa shi kawai dan wuta ne yana da abin da iya suka kuma ne ya bada da yawa ce ƙarya ne ƙarya ne wallahi riyaci riyaci ba dan Allah akai ba dan Allah akai baya da makwabta talakawa a gusu bai ba su ba sai masallaci zai kawo kuma ne zai bada dan abin da bai taya karaya karya ba ya kelkele da riyaci mai Allah zai da wannan ya sadaka wanda ya bada da yawa bai iya ba wanda ya bada kadan bai iya ba waye iya shi ne bai bada kokwandala ba shi kadan iya wannan menene munafiki ne a cikin al'umma munafiki ku je ku ga da kiristoci suke tara kudi suna gina cocinsu wanda an tara ma faso zai dan shiga bundu-bundu a ciki in an ba Allah da ce shi ma zai daranta ana yin tambayoyin bila addinin kirista wani ya rubuto da tambaya wannan tambaya daga wani mabiyi ne wai kudin baiko da ana tarawa kan ya ake yi da shi mai yasa tambaya ce to mabiyi ne ya fada cikin zulubi to da gaskiyar sa ya fada cikin zulubi waye ke ce tambaya balle kai da kake yin aikin bai aikin addini Allah ka karba mana amin wa yanhahum anil munkar yana hana su mumuna aiki mene ne aikin ahlus sunna hana mumuna aiki Allah ka rayar da mu ahlus sunna yanzu aka shauka shi ahlus sunna amin tabruku jona magana sai Allah ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat annabi yana halatta musu at-tayyibat mene ne at-tayyibat duk abin da baki akwai dadi a cikin jiki baya cutarwa to halal ne shine at-tayyibat to an shinkafa a baki akwai dadi ko babu in yaje ciki lafiya lafiya at-tayyibat sakwara a baki akwai dadi ciki lafiya kalau at-tayyibat dan wake a baki lahiya kalau ciki lahiya at-tayyibat miyar kuka at-tayyibat saman bita at-tayyibat lemo at-tayyibat mangoro at-tayyibat ayaba at-tayyibat gwanda at-tayyibat apple at-tayyibat tangerine inabi at-tayyibat zogale at-tayyibat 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 kawai yadda ake ganewa kenan a baki akwai dadi bai cutarwa akwai halal wa yuharrimu alaihim alkaba'is yana haramta musu kaba'is mene ne kaba'is a baki ba dadi a ciki yana cutar duk abin da baki ba dadi yana cutar da jiki ya zama kabis ya zama kabis giya a baki ba ta da dadi shi yasa zaka idan mutum yana sha yana wani tsutsar baki yana wani biliki biliki matsiyaci ba dadi yake ji ba karka dauka zaki take da shi kaman juice kaman chibita kaman don simon kaman five alive ba zaki take da shi ba tsami take da shi ga bauri ga karta ga hamami ga makaki akwai yadda da nan bude ta sai wuta ta kama a bakin kwalba saboda bala'i sai an jira wutar ta mutu kana zuwa kodi dan adam ko dan mahaukaci ne titina a cikin shi abinci wanda ya dade arha yake ya lalace ko amma giya da yake harka zuwa wuta ce wacce ta dade ta fi tsada yanzu akwai giyar da an yi ta shekara 50 an binne karkashin kasa yanzu ake tono ta ana saidawa ita ce kwalba ɗaya kudin Najeriya sai ka ji naira miliyan 2 kwalba ɗaya manya irin ta suke sha ita saboda ita take bugarwa ba za ka kwankwada ba dan tsotsa ke ka dan tsotsa sai ka daka kamin an ji ba idan ka sai fara yin ja bakin ka sai fara bushewa ka ji kana hada yawo da kyar daga nan sai ka ga duniya ta fara juyawa daga nan sai ka ga kasa ta fara bonse ka zama mahaukaci kenan dan ana bin ka bashi sai ka manta to idan ka dawo hankalinka zaka tuno da bashi ko baka tuno da shi ba zaka tuno da shi ashe aikin banza akwai giya mai shekara 20 balai ta cutar a baki ba dadi ta cutar a jiki ta zama kabis malamai suka ce hadda taba taba a baki akwai dadi ka gumsi hayaki ba dadi a jiki ba tana cutarwa tana mai ta cutar a jiki a baki ba dadi kai ma ka ga wanda kake ganin girmansa kana jin kunya wani ya zuki taba kenan wani matashi matashi yana son addini amma shirin yari jayi shi na shan taba
ya zuka sai ga babban malamin sa da yake girma ya shigo yana ganin malamin haka ya kama ta murtsike a jikinsa ta mutu hayakin da ya gumtsa kuma baya so ya fito da shi a gari yayi koti hade sai ga haƙi yana fitowa ta ji sai ga ce salon sarauta wato shi ma sai abin da yake ba mai kyau ne to kasancewar tana cutarwa a jiki ta zama mai kabis tunda ta zama kabis qur'ani yace wa yuharrimu alaihim alkabais ya haramta mana kabis kenan shan taba shi ma ya zama mai ya zama haramu kai da baka yi karatu kake cewa idan aya da ta haramta shan taba a qur'ani ba inda qur'ani yace kar a sha taba wai kai jira kake sai Allah yace maka ya ayyuhallazina amanu inna rasmas wa bensin wa mai filta wa mai zobi haram qur'ani ya wuce da shine wa yuharrimu alaihim alkabais wa yadau anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim shari'o'i da suka gabata wahala ne da su da Allah ya kawo manzon Allah sai aka canja mana da shari'a mai sauki wadanda suka gabata idan najasa ta taba rigarka ko ka wanke bai tsarki ba sai dai ka samu wuka ka yanke rigar yayin da ya taba najasar ka jefa kaga rigarka ta rika yin faci kenan idan najasa ta taba jikinka ko ka wanke da ruwa bai yi ba sai ka samu tsingaro an san tsingaro bantar tukunya kai ta kankarawa sai ka kankare fatar wurin in ka gama kai jinya akwai musiba ko ba musiba da idan suka aka saba wa Allah sai a rubuta a kofar gidanka malaika Allah zai turo ya rubuta da safin an tashi kawai sai ga a rubuta jiya dan jummai ya sha giya da daddare hukuncin sa a tsala mai bulala sau 80 mu kuma Allah ya ce a rufa mana asiri in kai istighfari ya yafe akwai kiflu min bani Isra'il bai da aiki banda neman mata mazinaci ne professional rannan wata mata yunwa gata da yara ta matsa mata lamba ba abinci ƙarshe ta zo ta ce taimake ta inda to kin san mu harkar mu babu taimako a ciki sai dai ba da gishiri in baka manda mai kenan in kiyaye da yin zina da kiyaye in baki kuɗi ba matsala ba ta buga ko ta sake dawa ta ce to ya da yara yaya na su mutu da yunwa ya dauko kuɗi ya bata ya rufe kofa ya toshe nan ya rufe ta ce sai rufe kofa ake ga wata babban kofa a saman baka rufe ba ya ce wace kofa ta ce ga kofa na guda Allah yana kallon mu ni da kai wanda magana da matar ta ga masa kawai sai imani ya shiga zuciyarsa nan take ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ka gafarta mu Allah na tuba ya Allah na mal kauri har mutu ba zan ƙara zina ba ke ta shi ki tafiyar ki ta ce ga kudin ka ya ce na baki su fi sabilillahi ta shi ki tafi yana dawowa gida a cikin daren ya mutu da safe sai aka ga malaika ya rubuta a kofar gidansa inna Allah ghafara lil kifl wa ja'alahu min ahli al janna Allah ya gafarta wa kifl ya sanya shi zama dan al janna su duk abin da kai za a rubuta ma a kofar gida in shirka ku kai kuma idan ku goma ne sai a kara mutum goma ku zama ku 20 sai a ba kuwa takobi a ce ku ta sare juna a sauko da duhu duk mushrikin da ya shirka za a sare kansa sanda haske zai zo waɗanda ba su yi shirka ba su kare za a gani mu aka ce ko shirka muka yi mai roƙi Allah gafara Allah zai gafarta mana zuwan adabi ya mana amfani ko bai mana amfani ba mu gode wa Allah da Allah ya sanya mu cikin jama'ar annabi nan sai Allah ya ce fallazina amanu bihi waɗanda suka yi imani da wannan annabi wa azzaruhu suka karfafa wannan annabi wa nasaruhu suka taimaki wannan annabi su da ahlus sunna wattaba'u an-nura allazi unzila ma'ahu suka bi hasken da aka saukar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine qur'ani da sunna Allah ya ce ulaika humul muflihun wanda su ne masu samun babban rabo Allahumma ja'alna minal muflihin amin Allah ka sanya mu cikin masu samun babban rabo da wannan aya da yake wa mutanen take babban kwana Allah ya kara muku albarka amin Allah ya warayuwar ku albarka amin malaman ku da ke ta karanta da ku addini ga Suleiman suna ta tarbiyya Allah ka saka musu Suleiman da alkhairi amin Allah ka iyo zira su albarka Allah ka kare su daga kowane sharri ka tsare su da sharrin yan bid'a ka tsare su da sharrin yan shi'a ka tsare su da sharrin talauci
Allah kar ka bata lauci shiga gidan liman. Amin. In ya zo zai shiga, Allah ka sa ya mata hanya. Amin. Subhanaka Allahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan Allah shede ku ya hankuri kamar yanda muka sheda muku muna kan tahiya. Kusan jiya karhe biyu muka yi bacci, kuma suban ga muka tashi, kuma daddare ku yi wa'azi. Shi yasa in Allah ya yarda, Allah ya nuna muna ranar da za a zo a yi kwana nan ga ta cima, za mu bar Allah ran mai cika da addu'a, sa'annan a ba mu hanya mu isa kuma shi insha Allah. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.